Momi, wayan ki fa yana ringin. Maybe ma dadi ne yake kira. Waya kuma? Maybe ma dadi ne yake kira. To, bari in zo in duba. Dama haka mami take da kirki. Ai baka ga komai ba ma tukun. Allah. Demo ne ce. Na sarki. Na ji daɗin da ta yi sosai ta karfe ta. Bi wallahi ba taɓa tunanin za ta yi. Amma tsaya, wai yayi wannan abincin abin da ya fi karanci. Ni ne. Shi kai. Wannan. Kai haba. Da gaske. Kai gaskiya na ji daɗi sosai kuma na yi dace domin ga mami ta da kirki ka ce kuma cinye girki haka ne ke so yanzu na nuna ganki na ji daɗi sosai Shi kenan su ka amma duk samu damar zuwa gobe mu je shopping haka. to shi kenan zan duba na gani sai zan ɗauke ki ko Ita shi kenan ba da mu Allah ya yi. yauwa don ba na son ranke ɓaci domin ina son abin da kike so Ai shi yasa nake son ka ne. Allah ko da shi ke bari mu ce sai mun yi magana ki gaida mu kin ji ce mu gaishe da zubarin je yanzu na sa hagu sarki yana can shago yana Dakata ne gida. Dakata. Naga ka ajiye 500 ka kama hanya da ka tafi. wai yanzu ke saboda Allah da Allah me yasa ba kya sa tsoron Allah a cikin zuciyarki ne Da tsoron ka nake ji. Tsoron ka nake ji na ce za ka ban 500 fa ka kalle shi ka sake kallon shi 500 wai kudin cefa ne ga sadiya nan 700 kudin cefa ne yanzu me na ci da 500 me na da shi me ne bukata da shi me na taimaki yan uwana me wani ya zo guri na dauka na bashi me ne da 500 ka gaya ki daina haɗa kaina da sauran mazaje yanzu idan ni sana'ar askin nan da nake sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko ya kasa nan zan zo in ci da ke yanzu ki gaya min kafaɗin anguwan nan wanda mai aski ne yake ajiye buhun shinkafa to me gida tattare buhun shinkafan ka cinye kaji ka cinye buhun shinkafan ka na ce ya haka kana ta cika ni buhun shinkafa kai kaɗai ne kake ijiye buhun shinkafa a anguwan 500 ka ijiye balle ma buhun shinkafa to ɗauka ka cinye shi haka ɗauka na ce ka zauna ka cinye kullum a haka zai ƙare a tsiya kullum babu matsiyaci ka Allah wadare da auren matsiyaci